Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Gari a gajiya. Alhamdulillah. Ba sai kai bayani ba. Magana ne ya kawo ne game da neman farin jini, maganin farin jini. Na zo ne game da magana neman farin jini. Maganar farin jini ko? Mala ya kai ka gani. Ba. Ai kasa ba ƙarya ba ce. Kana son mata da yawa ba? Kuma na fi son guda ɗaya da su. Gaskiya ne. Taurarin ka ne ta dishe gaba ɗaya. To ya za a iya haska? Magana da gaskiya. Idan mata ne ka nema kuma ka samu. Domin ni ne malam mai da gai an ƙari. Wata mace da kake so ka ce ka samu kawai. Na samu. Yanzu abin da zai faru shine za ka je za ka nemo mana hotunan masu farin jini na duniya. Da farko za ka mana hoton Cristiano Ronaldo da Lionel Messi da Sharon da kuma Adamu Yaya. Ka kawo mana hotunan su za mu baka asararu wanda insha Allah an gaba. Yawwa. Za ka iya tafiya. To na barka lafiya.